fi sabilillahi wannan rayuwar da direbobi suka dauko ai ba mai ballewa bace. Eh, a ce a baka kuɗi, a baka number mutum ga sakon sa wai ba za ka kira shi ba sai dai shi ya kira ka saboda shi ya damu da kaya. Assalamu alaikum. Ina wuni? Hello? Hello, ina ji. Akwai sako da aka kawo daga Gombe za a kawo Kano. So tun jiya da daddare aka bada sakon kuma na ji ba a kira ni ba shine na yi ma shi wanda ya kai sakon magana shine ya turo min number ka wai in kira ka kai aka ba sakon. Eh ni aka ba sakon wani kala ne? Eh sako ne a bakko baka. Akwai number na a jiki. Eh gashi na. Yawwa. Na ganshi, na ganshi. Yawwa. Ban gane in zo Sarina ba. Kai ba direba ba ne? A wani tasha kake? Hello? Hello? Ha'a, wani wani irin rayuwa ne? Ban gane in zo Sarina in ansa ba. Ni me zai kai ni Sarina ana wannan kwama talan? Ban gane in zo Sarina. Billahi lazi sai dai ka mai da sakon nan Gomben. Wallahi ba zan zo Sarina ba. A kan me? Yeah.